Eh, mun yarda duniya ce ke sa a dinga kwace har ma a dinga rance yau ma kun ga 'ya'ya ne. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Ka sani Aiman, batan ummi zai dagula dukkanin wani al'amari. Ban fahimce ki ba. Akwai wani abu dama da ake ɓoyewa? Ni dai ina roƙonka kuma ina sake roƙonka. Ka sanar da ni inda ummi take domin hankali na ya kwanta, hankalin kowa ma ya kwanta. Anti, ba zan ɓoye miki ba. Ba ni da masaniya ko sa hannu akan inda ummi ta tafi. Kuma kada ki manta, ko da ma ummi bata dawo ba, duk abin da ya faru ke kika ja. Ba irin yadda ban gaya miki ba. Na gaya miki da Hausa, na gaya miki da safe, na gaya miki da yamma. Amma duk gaba daya kin yi birz da magana. Ai ban taɓa tunanin yau don ummi ba ta nan za ki tada hankalinki ba. Dama ai duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya kama. Aiman, ni kake kallon tsabar idona kake faɗa min duk abin da ya zo daga bakinka? Gaskiya ne, tabbas ba zan yi mamaki ba. Yau zan bambance maka tsakanin aya da tsakuwa, Aiman. Dan na fahimci al'amuran naka suna neman su wuce gona da iri. Aiman, kamar yadda na faɗa, yau zan bambance maka tsakanin aya da tsakuwa. Kada ka ji idan ina neman alfarma a wurinka, ka samu dama da za ka rinka faɗa min duk maganar da ka ga dama. Idan baka sani ba, Aiman ka sani. Ina so ka sani, Aiman, ba ni ce abar tausayi ba. Kai ne abin tausayi domin baka san iyayenka ba. Suma ‘ya'ya ne, suma ‘ya'ya ne.
Maryam, duk kuna nan lafiya? Wallahi lafiya kalau anti. Maryam kin gaji da zuba ido kina sa rai ki ganni kullum. Wallahi na daɗe Maryam, ina waƙen zan zo garin nan naku. Amma Allah bai yi ba. Da na sa ranar zan zo sai wani abu ya zo ya gifta. Da na sa rana sai ki ga wani abu ya gifta. Sai yau dai gashi Allah ya yi kin ganni nan na zo garin. Amma yanzu ma da kika ganni na taho ko faɗa wa kowa ban yi akan cewa zan yi wannan tafiyar ba. Da fatan dai kuna nan lafiya ko? Mai lafiya lau anti. Shi na ga kamar ba irin yadda na saba ganin ki ba. Haka ne Maryam. Kin san ko a lokutan baya ma idan har ina da damuwa a cikin zuciyata ba ta buya. Kamar akwai wani abu mai kama da damuwa a cikin ranki. Yanzu nan zan shigo gidan nan sai ne ka cikur da wata mahaukaciya tana tare da wani yaro a hannunta. Amma a zahirin gaskiya na tausaya mata sosai. Domin na daɗe ban ga abin da ya bani tausayi ba kamar natan nan ba. Kuma da alamar ganin ta matan nan ko duka ba za ta yi ba. Tabbas anti, maganar ki haka ne. Babu wanda zai ga uwar ta rasu ba tare da ya tausaya mata. Uwar ta rasu Shine sunan da ake kiranta da shi. Allah sarki. A wannan lokacin na yi yunkurin taimakawa mahaifiyarka sai dai kuma kash. Idan har muka yi yunkurin za mu taimaka mata, ya kike ganin za mu yi wa al'amari? Ina ganin abin da ya kamata ta yata da dawo da kamar yadda kowa yake. Haka ne, amma ni ina ji a jikina ba zan iya barinta a wannan halin da take ciki ba. Zan yi duk iya bakin ƙoƙarina domin taimaka mata. Sai dai kuma idan har abin ya fi ƙarfina, zan haƙura da rayuwa. To yanzu me kike ganin zaki? Ko babu komai, ko wani ɗan uwana zan iya sanar masa saboda suna da foundation da suke taimaka. Ko Allah zai sa su taimaka mata ita da wannan yaran nata domin a sama mata lafiya. Babu shakka. Don haka ya kasance. Insha Allah zan yi iyayi duk da dai ban sanar da wani ba. Amma na san ita ma kanta da take wannan lafiya za ta iya bakin kokarin ta. Mu je ki tare. Maryam ki yi haƙuri zan koma. Duk da dai akwai maganganu da ya kamata mu tattauna da su mu yi samu mun yi su ba. Amma insha Allahu gobe ko jibi zan dawo. Sai in ji yanda aka yi kuma da yanda inda magana ta mu ta tsaya ta kaya ko? Ba komai antina. Ni ma zan so ki taimaka mata. Domin da alama rashin gata ne ya sa ta a haka. Shin Maryam wai ina asalin ita ƴan uwanta suke? To anti, duk da dai ni ma ba 'yar garin nan ba ce, aure ne ya kawo ni. Amma a iya bincike na babu wanda ya san daga garin da take. Kuma na tambaye mutane da yawa suna ce min su ma tasowa suka yi suka ganta. Babu komai Maryam. Insha Allahu da izinin Allah zan taimaka mata. Domin wannan duk ba zai gagara ba kin ji? Ni zan koma. Na gode ku. Kai da gida. Sai Allah ya kai. Kai da gida. Tun daga wannan ranar na ɗauki aniyar zan taimaka wa mahaifiyarka. Na zo na samu mahaifiyata, na sanar mata da halin da ake ciki, kuma ta bani goyon baya 100%. Sannan na samu wannan ɗan uwan nawa da yake da foundation, ya tabbatar min da ɗaukar mutumin da ba shi da hankali yana da wahala sosai, musamman in muka yi duba da yanayin rashin lafiyar mahaifiyarka. In dai ba gwamnati ba, to sai mutumin da yake da ƙarfi sosai. Kuma lokacin ba mu da ƙarfi kamar yanzu,
shi ne na koma na samu Maryam. Maryam, kamar yadda na ce miki zan yi iya bakacin ƙoƙarina domin in taimaka mata, kuma na samu gudunmawa a wajen mahaifiyata. Amma wasu daga cikin 'yan uwana na samu shawarwari daga gare su. Amma duk da haka ba zan fasa yunƙurina akan tunda na yi niyyar zan taimaka mata ba. Don haka ina ganin ni taimako yana da fuskoki da yawa. Saboda haka zan taimaka mata koda da kuɗi ne. Duk da dai na san cewa ita ba za ta ga amfanin su ba. Don haka zan danka kuɗin a hannunki domin ki dinga ba su koda abincin da za su ci ita da yaranta. Gaskiya ne, hakan ma taimako ne. Amma idan babu damuwa anti, me zai hana ki ɗauki yaron da ke tare da ita? Ina ganin idan ya samu kulawa, kamar zai taimaka wa mahaifiyarsa wata rana. Tabbas Maryam, maganar ki akwai abin dubawa. Tabbas haka ne. Zan yi iya bakin ƙoƙarina domin in kula da rayuwar wannan yaron. Matukar idan hakan ta kasance. To yanzu kina ganin ta ina za mu fara domin mu raba yaron da mahaifiyarsa. Suma ƴaƴa ne, suma ƴaƴa ne. Amma me zai hana? Tun da kin ce za ki taimaka mata da abinci, mu yi amfani da abinci domin jawo hankalinta ta saki jiki da ni. In ya so daga baya, shi mu aikata abin da muke so. Maryam, kin kawo shawara. Amma fa kada ki manta ba, raba mahaukaciya da ɗanta tamkar raba kura ne da 'ya'yanta, kuma abu ne mai matuƙar wahala. Haka ne, amma kar ki manta, ina so ki sani, ita zuciya tana so mai kyautata mata. Hakika maganar ki gaskiya ce. Za mu gwada. Albashi idan hakan yaƙi, sai mu canja wata shawarar daga baya. Kisa zuciya ta kone, na shiga damuwa har ma ba na ganawa ne. Kukan rashin abinci ya sani rai maraici gashi nan ina fama. Suma ƴaƴa ne. Wahala ce zalla, matsala ce zalla, wayo. Suma ƴaƴa ne, suma ƴaƴa ne. Rashin arziki da fama, rayuwar duniya da kunci. Suma ƴaƴa ne, suma ƴaƴa ne. Rashin arziki da fama, rayuwar duniya da kunci. Yin aikatau yana da ɗaci. Suma ƴaƴa ne. Kamar yadda rinka fama da mahaifiyarka. Babu dare, babu rana. Yarda duniya ce ke sa a ringa kwace har ma a ringa rance. Su ma kun ga ƴaƴa ne, kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alamar. Su ma ƴaƴa ne, su ma ƴaƴa ne, su ma ƴaƴa ne. Ina game neman ɗa, haihuwa kai kake biɗa, mai albarka kayo fata, hakan za ya zama gata. Wahalar zaman gida ke sa zuciya ta ƙone, na shiga damuwa har ma ba na ganawa ne. Kukan rashin abinci ya sa ni rai maraici gashi nan ina fama. Suma ƴaƴa ne. Wahala ce zalla, matsala ce zalla, wayo.
su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Har wata rana. Su ma ‘ya'ya ne. Wahala ce zalla, matsala ce zalla, wayo. Su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Tun daga wannan lokacin na ɗauko ka na haɗa ka da dangi mai nasaba, na ɗauki mahaifiyata na mayar da ita mahaifiyarka, na ɗauke ka ɗan uwa ciki da uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yau an waye gari ni zan faɗa maka magana ka zauna kana faɗa min duk maganganun da ranka yake so. Na gode maka Aiman, na gode. Allah ya saka da alkai. Na gode. Na ga sakamako.